Swiss? Yes. Shiga kawai. Me kike nufi? Ya kamata in ga sanata karfe 11. Yanzu kuma kin bar wata mata mai kama da turmi ta zo ta wuce a gaban nan. Me kike nufi? Ina nufin ita za ta shiga. So ya zama ruwan sinadari kare ki sana hawaye ke na bai wa sirrin raina tattalin kasa ne zuciya ta zama alfahari kai ka zama linzamin zuciya a raina sautin kalamanki da daɗi idan kin yi shi sanki ya shiga da yayi kwanci zuci na ji shi sai da kai nake numfashi zuciya ta farjin kaushi san ta kodarar rashi a gare ka ta kalaman baki su suke sa rai jin daɗi zaki ji daɗi da kin auratar bar kauna ganin ka shi ke sa na ji daɗi rashin ganin ka san babu daɗi kai na mai kwado da mabuɗi gaskiya da faɗi faɗin ji gare ki sare kin ji bari ba ni ji haka kin ji ke ce tauraruwa ta ba canji oh na zuba adashi na kwashe na gama tashi sai in yara zana bai wata kwicin kauna duk sakan ɗaya tuna da ni rai da ni kada ki da ni ki zama ƙarshe cikin gani kada ki samin hawan jini idan da ƙauna ba dalilin da zan butulci na baka mallaki na cikin gari kai kake ta zance ganin idona na gano ki cikin rai kwance to ba dalilin da zai saka buɗe sirrina ina san haka in ka taho gare na zo zauna ina ji a jika idan an bani kai muradina zancen so a baka da daɗin ji cikin kunnuwana soyayya a jika idan ta ratsa rai sai da da ka gano wata zahiri mai zaka ga zara to ba dalilin da zai sa na canza muradina damuni ki min so ya zama ruwan sinadari kar ki sana hawaye ke na bai wa sirrin raina tattalin kasa ne zuciya ta